We are very fine, thank you, sir. Well done. Yawwa. Ina so ku gaya mun sunan riga da turanci. Ya na ji kun yi tsit. Sunan riga ba da turanci na ce ku gaya mun. Yawwa na kowa. Ba so to. A cikinku ba wanda zai iya faɗan sunan riga da turanci sai na kowa? To tun da kuka kasa sai shi zan ba ku hukunci kafin ya faɗa su ya kowa ɗaya ya faru kowa je ka faru kowa da kyau na kowa wannan an bayan na kowa to ka gaya musu ka koya musu turanci faɗa musu sunan riga da turanci. Sunan riga da turanci taguwa. Ya? Taguwa. Ta. Guwa. Ta. Taguwa.